أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi busa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Al-Qur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 23 ga watan Safar. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443 wanda ya zo daidai da 1 ga watan Oktoba, watan 10 kenan. Miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba manta ba, ƴan uwa muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 39 a kuma a ƙarshen aya ta nawa kenan, shafi na 40 ko da ku nike shafi na 40 aya ta 246 ko alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وندا أي وسا كرتيكو على تعالى زامتاشي دورا آية ريبيو دا 40 دبكوي. وقال لهم نبيهم إن آية كوكما منين هكيكي تو. وقال له نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم إن شاء الله اللهم نال فيها ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وقال له نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا وقال لهم نبيهم إن
في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. الله يجزيك الأجر. إن هو إذا ممن تابا منا cikin kissar banu Isra'il a lokacin da suka nemi su koma fagen daga dan kwato ko karbo hakikanin martabar su da kuma kiman su da mutuncin su da yazo ba sun zo sun nemi annabin su wanda ke isar da sako a wannan lokacin cewa suna buƙatar ya tayar musu da jagora mai mulki wanda za su yaki a ƙarƙashin tutar sa wanda ƙarshe ya tabbatar musu cewa akwai matsala ana iya yin dokar da ta bada damar cewa a je a yakin ku kuma ko gaza cika ita wannan dokar amma dai sun gwada cewa hakan ba zai yiwu ba wannan aiki ne wanda yake wajibi wanda ya jiba akan su kasantura an fidda su daga gidajensu an raba su da ƴaƴansu da matansu ƙarshe Allah ta'ala ya ce lokacin da aka wajabta musu yakin sun juya da baya sai kaɗan daga ciki Allah kuma yana sane da abinda azzalime ke aikatawa Allah ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum annabun nasu sai ya ce da su inna allaha qad ba'atha lakum taluta malika ba kuna buƙatar mai mulki ba wanda zai jagorance ku to haƙiƙa Allah ya tayar muku da talut shine matsayin jagoran da zai jagori wannan mulki ko kuma wannan tafiya ta ku suna jin wannan magana qalu da budan bakin su sai cewa suka yi anna yakunu lahu almulku alaina tayyaya ne shi wannan dalutun zai mallake mu ta ina wa nahnu ahqqu bilmulki min tare da cewa mu din fa mun fi shi cancantar mu zama masu mulki ولم يؤتى ساعة من المال سانن غاشي باشي da kudi ba yayan banki ba gari tayyaya ne mara kudi zai iya jagorancin al'umma ashe kudi sun dade suna garawa ashe kudi sun dade suna takarawa ashe idan kana bukata to ka nema eh abin da ya kamata kenan suka ce tayyaya ne haka zai kasance ba kudi ba mulki haka kawai kuma ya zama jagora qal wannan annabi nasu yace inna allaha astafahu alaikum babu yadda kuka iya Allah ne ya zabe shi ya fifita shi ya dora shi akan ku wazadahu basatan fil ilmi wal jismi Allah ya kara mashi yalwa ta ilmi ilmin da kuka san shi da shi je ba shi bane yake da shi yau haka jikin ma da ka kalli jikin ba ne je bane ee inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah sama na gane ba ee to kuma abinda aka yi kenan ka gane ai wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u Allah dai yana bada mulkin sa ga wanda yake so Allah ke zaban wanda yake so ya dora shi a matsayin da yake so wallahu wasi'un alim hakika Allah mai yalwa ne kuma masani ashe wannan ayar ita ke tabbatar maka cewa dukkanin wani wanda Allah ya zabo ya dora shi kan al'umma to ganin damar Allah ne amma dubbai suna nan basu so ya hawo wannan matsayin ba to amma shi Allah tsarin da ya tsara shi ke tabbata duk tsarin da wani shi da inda ba na Allah ba ne sai ya rushe zaman lafiya ga bawa shine ya yarda ya aminta da tsarin da Allah subhanahu wataala ya tsara sai ka zauna lafiya idan ka ce baka yarda ba to zaka mutu da hawan jini zaka mutu da ciwon zuciya ko kuma kana ji kana gani kullun kaskanci yayi ta hawanka wanda kake so ya ci bayan ba zai ci bayan kullun sai dai ya gaba kana ji kana gani sai dai kaga yana canza yanayi yana canza shiga yana canza salo ilimin ma karuwa zai rika yi wani alƙawari ne na Allah ni alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala haka yi alƙawarta kuma alƙawarin shi baya tashi malaman sun ce shi wannan daluta eh shi wannan dalutan ai hakikanin talakan talauni bai ma da alaka ba shi da menene ba shi da kayya kayya amma da aka bada wata sanda aka ce shi annabi aka bashi sandar aka ce rike wannan sandar hannunka duk wanda ya zama tsayin shi dai da wannan sandar shine sarki san aka bashi wani dan mai hakan nan aka ce
duk in kaga mannan na narkewa jikin sandan nan wanda kaga yazo kusa da sandan nan mannan na narkewa to shine sarkin to amma fa kar mu manta wannan labari ne na masu labari kar ka nemi aya dan babu duk abin da aka ce babu aya akai to akwai damuwa Allah ya sa mun gane wa qala lahum nabiyuhum annabusu yace da su inna ayata mulkihi alama da za ku gane cewa Talut shine ya zama sarki bai da kuka iya ay yatiyakumut tabut shine wannan akwatin nan da kuka sani kuka neme shi kuka rasa zai halarto muku zai zo muku fihi a cikin wannan akwatu sakinatu min rabbikum akwai natsuwa daga ubangijinku akwai ababan da kun gani za su sa ku samu natsuwa ku gane cewa eh tabbas shi din dai shine ba wai sakinatun wani dan dodododa ne ba me kan maciji me jiki irin na kaza me yan kunnuwa me menene menene duk labari ne masu labari ba shi ba a natsuwa ake magana sakina bi ma'anin sakina wanda aka ciro daga as-sukun fa'ilatu ne min as-sukun wacce take daukar ma'ana at-tuma'anina natsuwa mai suna natsuwa da kun gani za ku samu yaqini ya tabbacin cewa wannan dai shi din dai shine kuma a cikin wannan akwato baqiya akwai wani dan saura abin da ya saura mimma taraka alu musa wa alu harun ne daga abin da mutanen musa da harun suka bari ko abin da shi kanshi musa da harun suka bari wannan abin zai zo muku ko akwatin zai zo tahmiluhul malaika malaiku ke dauke da shi ba zai zo tun instinct ba malaiku ke dauke da shi duk abin da aka ce malaika ya dauko kenan za ka ga yana tafiya tamkar bisa iska kenan nan kai idan ka bai sai ga malaika to idan kuka ga wannan akwati ya taho tinkin haka dai yazo ya dira gaban wannan wanda ya dira gaban sa Daruta to dole ku rusuna shine mai mulkin wanda da yake gani ya isa ta jawo akwatin zo inda yake Allah ya ce inna fi zalika laaya lalle a cikin wannan lamari akwai abun kula lakum a gare ku in kuntum mu'minin amma idan da imani tare da ku na'am فلما فصل طالوت بالجنود إن قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا ce falamma fasala talutu bil junud lokacin da wannan bawan Allah wannan mai mulki mai suna talut fasala bil junudi ya rubu da hakikanin garin sa na asali ya tunkari gari na abokan gaba bil junudi da wannan rinduna ta sa dake raka masa baya ko take rufa masa baya ana tafiya a bisa kaida jagora yakan yi khutuba komanda yakan yi khutuba yakan yi nasiha ya ja hankalin mabiyansa cewa kaza da kaza shine doka kaza da kaza saba ma doka ne to na daga abinda ya gaya ma al'umma sai ya ce ya ku mutane na inna allaha mubtalikum binahar yace lalle Allah zai jarabce ku da wata korama kaga ana gwada maka cewa an fuskanci kishin ruwa ana cikin yanayi da hali na neman ruwa Allah zai jaraba ku da wata korama a lokacin da kuke matsanancin kishin ruwa faman shariba minhu wanda duk ya sha yayi bam ya cika cikin sa tatil falaysa minni ba shi tare da ni da shi sai gani sai hange
ومن لم يطعمه wanda bai dandano wannan ruwan ba fa eh fa innahu minni to shi wannan na tare da ni illa man igtarafa gharfa a matsayin masdar kenan illa man igtarafa ghurfa a matsayin alisim sai dai wanda ya kamfaci kamfata daya tak biyadihi da hannunsa alaji ana jin kishin ruwa a ce gwagwawa daya kawai diba daya kawai hannu daya kuma ba sa jaraba ta Allah ganin damar sa in kai wannan gwagwawa daya sai ya kwadda kai daga kishin shi hakikanin janye kishi daga Allah ne ba ruwa bane idan Allah ya so sai ya jaraba ka kai ta shan ruwan kai ta shan ruwan ka ji ka ji koshi cuta ce ake fara tana kama dan adam ko tana kama ko dabbobi da take kama ma again kaga dabba na shan ruwa ba ta koshi karshe inda wasan zai kare duka shine a mutu kawai illa iyaka kai yanzu da Allah ya ce maka koshi daga kishin ruwa to zaka yi ta shan ruwa ne ba zai ishe ka ba inda wasan zai kare to shine inda ainihin salkar ruwan ta fashe da zaran ta fashe to kaga ai shikenan riga an gama duka Allah ya ce suna zuwa wannan wurin fa sharibu minhu Allah ya ce kawai aka bude baki aka dingi kunkudan ruwa aka yi ta shan ruwa illa qalilan minhu sai in kadan daga cikin su shi kuma dama qalilan qalilan shine mutanen kirki in kaga aka sar dai iska ne wallahi ina ga maka wannan eh shi yasa Allah ya ce wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah idan ka biye ma mafi yawa kace kai rinjaye shi yasa da iya shege nan da Bature yazo siyasa sai aka ce ita siyasa majority ake nema komai iskancin su ko indai sun fi yawa komai lalacewar su indai sun fi yawa to su za a yi ka kyale Bature ya kace majority carrying the vote yawa wanda suka fi yawa su za su yi rinjaye kaidar kenan shi kuma Allah na ga maka mafi yawa yan iska ne mafi yawa lalatattu ne mafi yawa shedanu ne mafi yawa fasikai ne mafi yawa kangararru ne yan kadan ne mutanen kirki yan kadan ne salihai yan kadan ne kanitai yan kadan ne mu'minai yan kadan ne masu da'a yan kadan ne masu yi dan Allah Allah tabbatar da mu cikin kadanin nan Allah ce falan ma jawazahu huwa eh jawazahu huwa lokacin da ya tsallake shi wa aka tsallake hudin wane ne annahar eh falan ma jawazahu ai jawazan nahara kenan lokacin da ya tsallake wannan korama huwa shiwa shi talut wallazina amanu ma'ahu da dukkanin wadanda suka yi imani tare da shi kar mu manta an ce da mu yan kadan ne suna tsallakewa dukkan wanda suka cika cikin su heka sala sai kasala sai lalace sai nauyin jiki suna tsallakewa masu imani kenan sun sha waɗanda suke marasa imani fa qalu sai suka ce ta la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudihi wanda duk ya samu da kire tsallake korama sai ya nemi inuwa ya baje kawai alaji duk wanda ya tsallake hai ne ina zai dan makale dan sake dan huta saboda an tafki ruwa alaji kuma dama ko nan haka yake inda ka kai azumi ka tafki ruwa ai ba abin zaka sai kwanciya eh kawai kwanciya zaka ka baje ai ta isha'i baka sama ana yi ba ai ashe din baka sana yi ba tafsirin ma da ake yi baka zuwa saboda ka tafki ruwa qalu suka ce la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudihi kai daluta anya akwai hankali cikin tafiyar nan anya akwai tunani an yi shawara yanzu kamar Najeriya yace take yadda ta cika shekara 61 ne da samu yancin kai a ce ta tunkari Korea ta arewa da yaki so America ma tsoro suke ji fa eh America ma tsoro take ji wanda da ana ta kayya kai ana ta nuna yatsa amma tunda aka ce koyi ta arewa ta yi gwajin wani makami mai linzami
mai cin dogon zango tunda suka ji an ce sun yi wannan gwajin kuma sun dace kawai gobe aka ce Allah zuwa zo na teburin abin sulhu a zo a tattauna a yi sulhu a samu mafita fada bai yi ba dole a ce a zo a yi sulhu ba saboda Allah ka je ka dauko Ezabira ka kaga mutun da adda tsakani da Allah kai mai zabira kafin ka isa mai adda ba ya barar da kai ba ka kula yi tunda suka ga abin ya zama wa ya fi karfin sai suka mai da abin wasa suka ce a zo a zauna teburin abin sulhu a zo da a tattauna to saboda Allah kamar Najeriya yace ta samu shekara shekara 61 yau din nan wai yau Oktoba ko yau 1 ga watan Oktoba wai shekarun mu 61 da samun yancin kai ni wani yancin kai na rasa gane kanshi yancin kai wanda bai hana mu bara ba yancin kai wanda bai magance mana talauci ba yancin kai wanda bai magance mana matsalar tsaro ba yancin kai wanda bai wadatar da mu akan abin da ya shafi harkar lantarki ba yancin kai wanda babu ruwan sha a ciki yancin kai wanda babu wadataccen lafiya a ciki yancin kai wanda babu titina mana hadari yancin kai wanda babu ilimi ingantaccen ilimi yancin kai wanda alaji jirgin sama lokacin da aka yaye mu akwai Nigerian Airways amma yau yana ina babu wani irin yancin kai ne yancin kai ko dai munafuncin kai wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wannan yaudara ce babu inda muka je sai baya baya muka ci alaji lokacin da aka ba mu yancin kan nan litan mai nawa take ina ce sile biyar ne ba sile biyar ba bai kai sile biyar ba alaji amma yau nawa muke nawa muke sile mai ne sile da sisi to ka sile da sisi wai dan Allah ya Allah to shikenan dai wannan yaudare dai mu dai mun gaji shi yasa ni ba wanda zan ce ma happy independence day dan babu wani independence din babu yancin yana ina aidal hurriya wa nahnu muhasirun ina yancin yake tare da cewa an tsare mu waje guda an hana mu zuwa ko ina ina yancin da kana buƙatar ka kira waya baka da yancin da zaka kira ina yancin yake wanda shi wannan kamfanin da yafi kowane kamfani girma na network shine MTN ba na ƙasa bane dan waje ne sai ƙarya banza wayo an tashi an mana kyauta wai MB10 Allah tsine mata albarka amin shege ya tsine nan MB10 me za ta yi wai MB10 an baka MB10 kyauta nan da 1 ga watan Oktoba za ta ƙare 1 ga watan Oktoba ma'ana yau aka baka da saho kuma sai an baka ba da 12 dare ta yi ta bata ina amfani wannan MB din da aka baka ina amfani wai barka da wai ranar yanci ina yanci wai dan Allah ina yanci ga dan Najeriya yake menene aka mana yanci ran da aka wadata mu da shi shine yancin koko lafiyar mu da ta inganta koko wutar lantarkin da aka wadata mu da ita ko ruwan da gashi nan bamu da matsalar sa koko gas da muke dafa abinci da shi ko ilimi da aka wadata mu da shi ya zama free education ana ta ƙarya banza free education kuma ƙarya ne ina wai yancin yake ne wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa da wannan bakin talaucin da muke fama da shi ko makanyin bauta da muka bar wancan lokacin saboda wancan lokacin ba ta abinci kake ba ka san kafi karfin sa lafiyar ma alhamdulillah ilimin ma alhamdulillah dukkanin abin da ka sani wancan lokacin akwai amma yanzu yana ina
sai ƙaryar banza. Allah ka isar mana, Allah ka isar mana. Ni dai kan ba wata murna da zan yi da zuwan wannan ranar, wallahi ban da wata murna da zan yi, saboda babu abin da wannan rana ta ƙara mana in ban da bakin ciki. Idan kuma akwai wanda ya ga ci gaban, to muna nema, muna nema ina ci gaban yake. Wai ranar yanci, kai dan wani yanci gare ka ne? Ba ka da yancin faɗin albarkacin bakinka. Yanzu haka wannan maganar da nake ina bakanta ma wani, da kuma zai samu dama da ya ɗo mataki. To mu dai kan ba za mu fasa faɗa ba, ba kuma za mu daina faɗa ba. Irin wannan yanci kada Allah ka ƙara nuna mana irinsa. Amma dai akwai matsala, akwai damuwa. Lokacin da aka ba mu yancin kan nan, ba mu da matsalar abinci, ba mu da matsalar ruwan sha, ba mu da matsala, ba mu da matsala, ba mu da matsala. A wancan lokacin wuta ga tana available. Ko dai ni da ɗan wayauna, na san lokacin da kafin a ɗauke wuta a wannan jiha ta mu albarka, sai an sani da kuciya za a ɗauke wuta. Cewa za a ɗauke, sai an sani cewa za a ɗauke wuta. To amma yanzu kwatsam yaka kwana uku baka ganta ba, baka san alaminta ba, ya aka yi oho. To ina yanci? Kawai kai Allah da ya kyauta. Wai first October ha an ba da hutu, an ba da hutu. Da yake hutu shi bai kare a wannan kasar, komai hutu, komai hutu. In saboda tsabar lalacewa kwanan nan ma wai wai an kirkiro, wai duk wanda matar shi ta yi an ba shi hutun kwana goma sha nawa ne, goma sha shida ne ko sha biyar, wai an ba shi hutu, wai je huta gida, wai an ba da daman ne saboda wai jariri ya saba da shi cikin kwana sha shidan. A kwana sha shidan jariri zai saba da kai? Ya ma san ka ne kawai renin wayo, kun rasa abin da ya kamata ku yi, sai hauka kuke ga ababen da ya kamata. Amma al'umma a taimaka masu an kiya. Allah ya kyauta. Ba wanda ke bani mamaki sai malam talaka mai zuwa yana murna har ya kashe kansa, ya kashe kansa kan wai za ta fashe, za ta fashe. Ka san amma ƴan Najeriya hankali, ka san bara haka aka yi ta ihu ana tsalle za ta fashe, za ta fashe, za ta fashe, sai ta fashe da wasu da yawa malam sun mutu da a cikin da ba su wayi gari ba. To bana ba su dauki za ta fashe ba, bana sai dai kaga an yi hoton kasar gashi nan green white green, amma kuma tsake ga jini jage jage. Ma'ana ta samu yancin kai ana murnar cika shekara 61 amma da jini a jika. Ma'ana ana karban wuta ana kuma ji a jika. Allah ka san ana karban wutan nan. Allah kai ka sani. Allah ka fi mu sanin halin da muke ciki. Allah ka mana maganin wannan damuwa. Allah ka yaye mana wannan bakin ciki. Allah ka raba mu da wannan abun haushi. Wallahi ba na akwai abun ba haushi. Wai kuma har jawabi suke wai na cewa wai an cika shekara 61. Ko me za su faɗa mutane oho? Wallahi ni ban ma da lokacin da tsaya ma in saurari mutum wai wannan labarin, me zai ga mai bacin rai ne kawai. Ƙarya ce kawai, duk abin da za a faɗa ina san ƙarya ne. Menene yake na zahiri, menene? Tare cewa talakawa ba sa kwana gidajensu. Menene za a faɗa na ci gaba tare cewa talakawa ba sa ci su koshi? Menene za a faɗa tare da cewa al'umma na ta mutuwa babu magani a asibiti? Ina ci gaba, ina independence din? Ga wannan medical center, federal medical center, ga tana ta fama da yajin aiki, al'umma na mutuwa. Amma kuma a haka ana kwantar da masu galihu, masu hannu da shuni, ana kwantar da su. Talaka ne ka yan kaji sai a ce maka yajin aiki ake. Haka kuma ake murna wa independence day, independence. Ko ina yancin yake? Da wannan bakin bashi za mu samu yanci?
yanzu kai tsakaninka da Allah ana bin ka bashi hayanci gare ka wai a shari'a ma ba ce aka in ana bin ka bashi ko masallaci kaka je ba kana na kai sallar ka gida saboda karka je masallaci ku haɗu da wanda yake bin ka bashi ta yi ma da hankali to amma yanzu yake harkar rashin kunya ce ba a sun ciwo bashi ma kuma kullun yawo suke a ne ba a ƙara musu kuma in ka je kayo barar ka zo gida ka ce kana so ka hana bara tare da cewa baka dau matakin hana barar ba haba ƴan uwa haba al'umma haba shugabanni wallahi billahi la ilaha illa huwa allazi tambaye ku kan wani mulkin da ya ba ku ranar gobe kiyama ya aka yi kuka kwana a ƙoshe talakawan ku suka kwana da yunwa yaya aka yi lafiya ku ta inganta talakawan ku ta su ta raunana yaya aka yi kuka zauna manyan gidaje talakawa na cikin ruwa yaya aka yi kuka hau manyan motoci a manyan hanyoyi ko kuma kuka bar talaka da kaskanci da ramu yaya aka yi kuka sha ruwa na roba kuka yi wanka da ruwan roba kuka bar talaka na shan ruwan kwata ko ruwan tafki wannan shine yancin Allah ya kyauta qalu la taqata lana al-yawma bi jalut wa junudihi wadannan da suka wa dokar Allah ka rantsa suka sha ruwa suka cika cikin su suka ce ba mu da wata dama ko ikon da zamu iya tunkara dalutan nan a yau fadar rundunar sa qala alladhina yazunnun Allah ta'ala ce sai wadannan da suka samu tabbaci da yaqinin cewa annahum mulaqullah cewa lalle su din za su hadu da Allah komai daren dadewa suka ce kam min fi'atin qalila da yawa aka samu wata jama'a wacce take yar kadan ghalabat fi'atan kathira wacce ta rinjayi fi'a ma'ana rindina jama'a wacce take mai tarin yawa bi idhnillahi amma hakan na faruwa ne bi izinin Allah in ka kalli lafazi na kalimatu alfi'a a karin kankin kanta ba ta da mufradi amma ana jam'inta a matsayin fi'atun ko fi'una ko fi'ina in ka ce fi'un a halin rafi'i kenan in ka ce fi'in halin nasbi wal jarh ka ce fi'in ay ilhaqin sa kenan bi jam'il muzakkar as-salim suka ce da yawa aka samu wata al'umma wacce take yar kadan tarin jayi jama'a mai tarin yawa amma hakan na faruwa ne da izinin Allah ƴan uwa mu kula da kyau har kullun idan aka yi mubaraza aka yi fito na fito tsakanin bangarori guda biyu to Allah yakan duba wani bangare ne nashi wani janibi ne nashi wake tare da shi komai karancin sa sai ya taimaka masa idan kuma ya duba tsakanin wannan bangaren da wannan bangaren ba wanda yake kusa da shi sai ya kyale sai ya ce to wanda ya fi wani karfi ya murkushe shi ila iyaka amma wallahi ba yadda za a yi kana tare da Allah Allah ya wulakanta ka ba zai yiwu ba da ka ganka cikin kaskanci da wulakanci to ka dan saki layi ko yaya ne ka waiwaya ka gane ta inda ka saki layin ka hau daidai ka zauna ka saitu Allah zai sa mu hannu cikin lamarin sa wallahu ma as-sabirin Allah fa na tare da masu hakuri Allah ka sa mu zama masu hakuri Allah ka tabbatar da mu ci masu hakuri dan kai tare da mu me ya faru Allah rahama walamma barazu li jalut wa junudihi qalu rabbana aghriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wa ansurna ala qaumin kafirin na'am وإنك لمن المرسلين عليك لا ده
Allah ta'ala ya ce walamma barazu, lokacin da suka yi mubaraza suka yi fito na fito, lijaluta da katan kafirin nan mai mulki nan sunansa jaluta, wajinudihi da rundunarsa, lokacin da al'umma ko jama'ar talut suka yi arba suka yi ido hudu da rundunar jalut, kalu suka ce rabbana, ya ubangiji mu Allah, afrig alaina sabara, Allah ka kwarara mana ruwan haƙuri, Allah ka ƙara mana haƙuri, wa tsabbit aqdamana, suka ce ya Allah ka tabbatar da digadigin mu, Allah ka tabbatar da namu, wansurna alal qaumil kafirin, suka ce ya Allah ka taimaka mana akan mutanen da suke kafiri, Allah ka mana haka, ya ubangiji irin wannan roƙo da waɗannan bayi suka yi, Allah mu ma muna roƙon irin haka, Allah ka ƙara mana haƙuri, Allah ka ƙara mana juriya, Allah ka dora mu akan kafirai matsiyata, Allah dukkanin masu neman ganin bayan mu Allah nuna mana bayan su, Allah waɗannan bandits da ake magana kansu, ƴan ta'adda, ƴan daba da suke zuwa suna addabar al'umma, ya ubangiji ta'ala ka nuna musu gajiya wasu, Allah ka nuna musu basu iyawa, Allah ka nuna musu kafi ƙarfin su, Allah mu din bamu da ƙarfi ko dubara, bamu da ikon komai, Allah kai ke da iko, ya ubangiji duk mai hannu cikin wannan lamari Allah ka yi kace kace da shi, Allah ka wulakanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah kar ka bashi jin dadin duniya da lahira, Allah idan mai mulki ne Allah ka rike mulkin, idan mai kudi ne Allah tsiyata matsiyaci, Allah ka talauta shi, Allah idan mai ƙarfin fada aji ne Allah ka karye tattalin arzikin sa, Allah ka raba shi da basiri da yake ji da ita, ya ubangiji kar ka basu su ji dadin duniya da lahira, yadda suka hana mu zaman lafiya Allah hana musu zaman lafiya, yadda suka hana mu jin dadi Allah ka hana su jin dadi, yadda suka hana mu walwala Allah ka hana musu walwala, ya ubangiji wanda ya ji wannan addu'a bai ce amin ba, Allah shi ma saka shi a ciki, ni ma ina cewa amin ba kaji ba, kar mu damu ƴan uwa, independence day ne yayi, ranar ƴanci muke, kun ga ɗaya daga cikin mene, kun ga ɗaya daga cikin ƴancin namu, kar mu damu, wannan shine ƴancin, ba mun faɗa ba muna independence day ko first October, to kaga halin da muke ciki, ko da kaga muna tare DJ wuya irin wannan abun ke damun mu, kai da ke nesa kai ke baka san halin da ake ciki, amma Allah ya sani mu din muna ji a jikin mu, ya ubangiji ta'ala bamu iyawa, Allah bamu da ƙarfi ko dubara, Allah ikon naka ne, Allah ka gwada musu gajiya wasu, illa iyaka, lalle wuta ta yi wuta, ma'ana ga alama addu'a ta karbu, addu'a ta karbu, addu'a ta karbu, kawai lokaci muke jira, wallahi ƴan uwa mu ƙara riƙewa, ƴan uwa mu ƙara jajircewa, ƴan uwa mu ƙara dagewa da addu'a, haka dai lamarin yake, haka ake, haka kuma za a ci gaba, bayo aka fara ba kuma za a ƙare dan yau ba, Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka, Allah ka nuna masu cewa kai din kai ne, wannan shine fatan mu, wannan kuma shine ainihin abin da ake cewa ƴancin da muka samu, mun ganshi aiko, kowa ya ji aiko, kowa ya ji kuma kowa ya gani, sai a gane mai gaskiya tsakanin mu da su, da suka ce akwai wuta, Allah ya taimake mu, duniya ce ke kallon halin da muke ciki, duniya ke sauraron mu, duniya ke jin mu, duniya ke ganin abin da muke yi, gashi kuma kun gwada ma duniya halin ku cewa yau mun samu ƴanci, mun samu shekara 60 har da ɗaya da ƴanci, ga wuta ta zauna daram, bamu da matsalar wuta, bamu da matsalar ruwa, bamu da matsalar hanyoyi, komai normal, Allah ka iya mana da iyawarka, Allah kana gani, Allah ta'ala ya ce fahazamuhum bi'iznillah, nan take waccan rundina ta Talut sai ta yi raga-raga ta yi kaca-kaca da rundunar Jalut, amma fa hakan ya faru ne bisa izinin Allah subhanahu wataala, wa qatala Dawudu Jaluta, nan take Dawudu ya kashe Jaluta, ba ɗaya ya kashe ɗaya ba, harkar ɗaya ya kashe ɗaya, harkar dace, kai ma ka san, aka koma da kai ma ka san, baka gane ba,
amma yanzu kowa ya gane ba tun kace ba a gane ba bata taso ba yi aiwa katale Dawudu Jaluta daya ya kar daya duk yadda za a tunda kaji katale to an yi kisa to amma waye kisan ogo ce wa katale Dawudu Jaluta ci Jaluta ya kashe Dawudu yace a kai Dawudu Jalutun da ya kashe Dawudu a Dawudu ne yace kai ji ka dai daya ya kashe daya eh dai dai ya kashe dai duma yadda za a yi ko dai Dawudun ne yake san ko Jalutun dai dai ne kashe daya wannan harka an riga mu ci lokacin ba zamanin ake ba yanzu zamani ne na ci gaba na ilimi Allah muna ƙara godiya eh Allah muna ƙara godiya Allah muna cewa mun gode ni Allah muna cewa mun gode wa qatala Dawudu Jaluta nan ta yake annabi Dawudu ya kashe Jaluta lokacin da Dawudu ya kashe Jaluta ba annabi bane yana daga cikin rundunar mayaka malaman sun ce ainihin ma mahaifin Dawuda din yana da yaya su goma ne amma da aka tashi zuwa yakin sai ya baro Dawuda can gida mai tau da shi ba saboda dan gajere ne kaga za a zagi Dawudu aka ce dan gajere ne kuma dan mummuna hakan nan to amma shi Dawudu na daga baiwa da Allah ya masa duk in ya fita yaki duk abin da ya jefa sai ya buge shi sai ya same shi yanzu yake ga mahaifinsa baiwa da Allah ya masa cewa gashi duk in ya dauki dutse ya jefa wani abin nan nan take ya mutu yace wata baiwa ce Allah zai maka ƙara rikewa ranne yana zuwa daji ya ci karo da wani zaki ya hau zaki ne ya rike kunnuwansa aka yi ta zauga gudu yanzu ya ga baban baban yace kai ka ƙara rikewa baiwa ce Allah zai maka ranne kwatsa yanzu yace kai baba ni fa duk inda na wuce na hade da dutse ne tasbihi ya yi dutsen shi ma ya tasbihi yace akwai falala akwai baiwa tana nan zuwa saboda haka sai aka yi bukin din shi yana nan yana wannan tafiya sai da wannan yaki ya kama da aka tashi zuwa yaki sai aka bar shi gida saboda dan gajere ne shi kuma mummuna tuturna da Dalutu yazo yakin nan aka fara kai ya kai ya za a yakin nan yaje wajen annabin nashi annabin yace a cikin al'ummar ka ko wani matashi wanda zai kashe wannan sarkin aka ce wane ne aka bincika yace jama'a duk Allah wanda ya san duk Allah ya mashi baiwa kaza ya taso aka rasa wanda zai amsa ƙarshe Dalutu yayye ko yayye shelar cewa duk wanda ya kashe min wannan sarkin zan bashi zan aure masa da yayata sannan zan bashi mulki rabin gari na ya ci gaba da mulkarsa aka bincika ba ko ɗaya daga ciki yanzu yace ma annabin to kaga halin da ake ciki annabin yace je ka wurin annabi wajen wannan baban Dawuda kace cikin ƴaƴansa akwai daga ciki wanda shine zai kashe Jalutu aka zo baban Dawuda ya kawo ƴaƴan nan nasa sai kawo guda tara duk wanda aka kwatanta sai aka ga ina ba shi bane ce tsakaninka da Allah suke ne ce tsakaina da Allah suke ne baban annabi Dawuda kaga yayi ƙarya aka zo ya gaya ma annabi annabin yace a aka je ka gaya masa ƙarya yake yi akwai ɗan da yake ya baro shi can baya shine annabin yayi gama Dalutu ya dawo wajen baban Dawud yace wannan maganar daga annabin Allah wane ne yace ƙarya kake yi akwai wani ɗan yace tabbas Allah yayi gaskiya annabin Allah yayi gaskiya ni ne ƙarya ce ina da ɗana ɗaya na gida kuma abin da yasa na baro shi na kiwo gida kuma abin da yasa na hana in zo da shi nan saboda gajartarsa da kuma munin sa kai al'umma su ganshi su rinka yi masa dariya shine aka ce aje a kawo shi shine aka kawo ana dauko Dawuda yana tahowa a hanya sai ya ci karo da wani dutse dutsen nan na ganin shi yace ya kai dalu ya kai Dawuda ka taimaka ka dauke ni ni ne dutsen da Musa ya amfani da shi ya kashe kafuri kaza yace to masha Allah ya dauka ya sa cikin burgamin sai ya tafiya ya ci karo da wani dutse dutsen yace ya kai Dawuda daukan ni ne dutsen da Haruna ya kashe kafuri kaza shi ma ya dauka ya sanya ya ƙara cin karo da wani dutse shi ma ya yi masa bayani haka ya taho yana tafiya da ya zo sai da aka zo za a fara yakin nan eh an zo za a yi yakin nan
aka ce shi wancan Jalut ya fito ya ce dawa zamu kara Daluta ko ka fito ko ka turo mu wanda zamu kara da shi sai Daluta ya ce Dawuda fita aka ba annabi Dawuda doki da silike da takobi da menene aka ce ka je ka haƙe Jalut har ya tafi sai yo kwana yana yin kwana aka ce ah ya aka ya fasa ya ce in dai wannan makamin zanci yaki ko dan wannan in silken ko dan yaki nan bazan yi ba amma in ka banni dama in yaki da abinda na saba yaki da shi to zan je yi yace naje kawo makamin ya karbo makamin yace je ka yaki da abinda ka saba yaki da shi shikenan ya tafiya ya dauko dutsen nan guda daya yace da sunan Ubangijin Ibrahim ya dauko dayan ya hada yace da sunan Ubangijin Musa ya dauko dayan yace da sunan Ubangijin Haruna ya hade su suka zama dutse kwara daya suka dinkule suka zama dutse daya yasa cikin yan majaujawarsa da ya tattakure ya wulwula ya wulwula ya wulwula ya jefa heji kake kotsam akan fuskar kafiri Jaluta dutsen nan da ya shiga ta fuskar sa sai da ya bulle ta baya kashi akalla wasu mutane masu adadin yawa saboda kanin take Jaluta ya fadi ya mutu kaga kenan yaki mutun nawa ya shi mutun daya a fadan su fa amma shi Allah na gaya maka fa hazamuhum bi iznillahi yaki aka yi bin suna yaki ba mutun daya bane ya fito annabi Dawuda shi ya kashe Jaluta sai suka ce nan take yazo yace to ka bani yadda kace zaka bani shi kuma Daluta yace a a bazan aure maka da yata ba sai ka biya sadaki yace to wani sadaki kai kace in na kashe Jaluta zaka bani auren yaka yace wannan dai ita ce kaje ka kawo sadaki yace me sadakin ce ina bukatar kaje ina da abokan gaba idan ka kashe min su to su ne sadakin aka je aka kara Dawuda yayi kace kace da su yazo yace to bani mata shine aka aure masa da matar aka bashi rubun gari ana nan Daluta haushi ya kama shi yana jin haushi yace ya zai ya kashe Dawuda kaji fa eh yana auren yarsa ya zai kashe Dawuda ita kuma yar tana son mijinta ta lallaba ta gama Dawuda tace to yau fa dinnin fa yau fa kashe kaza ai ce ke kuma ya gama ki kashe za ta ce naji daga bakin da mai kariya sai ka zama cikin shiri babana zai zo ya kashe ka yau ce to shikenan annabi Dawuda ya zo ya kwanta sai ya sa aka kama shi wata yasalka ta giya sai ya koma gefe a makwancinsa ya sai yasalka giyan nan ya lullube kamar yana cike yana bacci can Daluta ya yi sap sap kaji fa mai mulki duk ina sojojin nashi ina yan abun nan din nashi snipers din nashi shi da kanshi ya zo ya hauro ta taga ya fado ya zo cikin ɗakin yana dauka cewa annabi Dawuda ya daga takobinsa ya bada jif kawai ya ji ya raba shi gida biyu kawai shikenan ya ji ko a wani abu na kwarara ya dauka cewa jini ya ji warin giya ya ce ka Allah ya ji kan annabi Dawuda in Allah ya ji kan Dawuda ya ce ga matsayin Allah ya bashi amma bai ba giya ba yana shan giya da yawa sai ya tsallake to shikenan annabi Dawuda ya fito ya ga abin da ya gani shi ma washe gari washe gari ya ce shi ma ya rama saboda haka ya je tsallaka gidan Jaluta bayan Jaluta ya sa tsaro amma annabi Dawuda ya lallaba ya shiga da ya je samu Jaluta na bacci Daluta ba Jaluta ba Jaluta ya riga ya mutu ko da ya samu Daluta na bacci sai ya dauko mashi guda hudu kibiya guda hudu ya sa daya ta wajen kansa ya sa daya ta wajen kafarsa daya ta wajen wuyansa na bangaren dama daya ta wuyansa na bangaren hagu sai ya tsallake gari na wayewa ya duba ya ga waɗannan kibiyoyi ce tab ce Allah sarki Dawuda ya fi ni imani da tausayi da na samu dama kanshi na so in kashe shi shi kuma da ya samu dama kaina kaga bai kashe ni amma bari na canza wata hanya wannan fa labari ne ba shi kuma labari irin wannan shi ne taken da ake masa shafa labari shuni kaga ne ai in ka yanke shafa labari shuni to ina ga maka wani abu ne na daban Allah ya sa mana ganewa amma hakikanin abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake ga maka ba wancan labarin bane annabi Dawuda mutumin kirki ne annabi Dawuda salihi ne annabi Dawuda yana da kama yana da kima yana da daraja annabi Dawuda ba dan wada bane ba kuma mummuna bane
wannan ƙarya ce ta Yahudawa. Yahudu ne suka shirya don su ci mutuncin annabin Allah Dawudu alaihi salatu wassalam. Su kuma wannan ɗabi'ar sun riga sun saba, ba yau suka fara ba sun dade suna yi tun daga babanmu annabi Adamu aka fara makariya. Suka ce annabi Dawuda, annabi Adamu da aka halice shi aka ce aka bujuro masa dukkanin abin da za a halitta gaban shi, duk zuriyar da zai haifa aka ba shi su ga sunan ce he gauni na tawalkiya wale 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 wale. Sai ya ce Allah wannan wane ne mai hasken nan? Aka ce annabi Dawuda ne. Kun ga can haske yake ko ba haske ba? To nan kuma ya aka yi zama tuturna. Ce annabi Dawuda ne. Ya ce tawalkiya cikin al'umma. Sai ce to Allah yanzu wannan duken shi shekara nawa aka kaddara zai yi a duniya? Ce ai duken nan nashi shekara 60 ce zai yi. Shekara 60, shekara 60, shekara 60, shekara 60. Ce to ni Allah ni shekara nawa zan yi? Allah ya ce ma Adamu to kai kuma zaka shekara 1000. Yace to tunda ni 1000 aka bani cikin 1000 ta aibi 40. A ƙara ma Dauda. Mun kula yi. Ya zama shekara nawa? Shekara 100. Allah ya ce haka za a yi, Adamu ya ce haka za a yi. Yace to shikenan an gama. Lokacin da Annabi Adamu ya shekara 960. Baya cinye lokacin shi ba? Ya cinye lokacin shi ko? Sai ga mala'ikan mutuwa ya ziyarci Annabi Adamu. Annabi Adamu ya kalli mala'ikan mutuwa ya ce kai kuma yaya ziyara za ka wani ko ina? Ya ce a wurinka nan zo. Ce wuri da niyan me? Ce da niyan ɗauki rayuwa kai? Ce a shekara 1000 muka yi da Allah sura 40. Ya ce a sha kamanta. Kamanta cewa ka baiwa wani ɗa daga cikin ƴaƴanka shekara 40. Annabi Adamu ya ce kat, bana tunanin haka, bana tunanin haka. Kaga yayi musu ko bai musu ba? Yayi musu. Ya aka ce to kaga fanasiya Adamu fanasiyatu zurriyatuhu, saboda Adamu ya manta da yayi kyauta, to saboda haka zuriyarsa take da mantuwa. Kuma gashi yayi musu ko bai musu ba? Yayi musu. Shi yasa dan Adam da tsabar musu yake. Koyo ina sauraron wani hamshakin malami yana bayani, ya kawo wannan kissar, yace to abinda aka yi kenan. Annabi Adamu ya sadaukar ya kyautar da shekararsa 40, amma ya manta yayi kuma yi musu. Shi yasa muka zama da mantuwa da musu. Yace ko da yake na karanta a wani littafi, a wata ruwaya cewa na ga cewa tabbas shi Annabi Adamu, a wata ruwaya ta tabbatar cewa an ƙara mashi wata shekara 40, ya cika shekara 1000. To ai dama duk abin nan ne duhu ne, yake dukan duhu waye. Ba fa inda aka yi maganar fa. Allah sa mun dace, Allah sa mun gane. Fa zamu bi idhnillahi wa qatala Dawudu Jalut. Idan kana neman haƙiƙanin labari, kissa ta gaskiya, ka binciki Qur'ani. Duk labarin da ya fita a Qur'ani akwai, kun ga abin da yayi, akwai, ka gane yayi. Ko kai haka, ko kai haka, mana inda dama kake yi, inda dama kake rubutun sai kai haka. Idan kuma ta hagu kada ko sai kai haka, sai ka diga. Akwai question mark, akwai alamatu su'al, akwai alamar tambaya. Wallahi duk labari in dai ba daga Qur'ani bane kamar cikin labarin, komai zai iya faruwa. Zai iya zama gaskiya, kuma zai iya zama aka san gaskiya. Me aka san gaskiya? Na'am? Ƙarya. Kuka ce ba ruwana. Allah ya amsa addu'a. Lokacin da Annabi Dawuda ya kashe Jalut, wa atahu Allahu al-mulk, sai Allah ya bai wa Annabi Dawuda mulki, wal hikimata, ya bashi hikima. Allah ya ga maka, wa atainahu al-hikimata wa fasala al-khita. Akwai rarrabe magana, Allah ya hore masa wannan. Wa 'allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da Dawuda daga abin da ya so. Allah ya ce haka dama al'amarin yake. Wa laula daf'ullahi an-nasa, in bai cin tunkuɗewar da Allah yake wa mutane, ba'dhum bi ba'din, sashin su da sashi, la fasadati al-ardu, wa laula difa'ullahi an-nasa ba'dhum li ba'din lahuddimat sawami'u, ko lahuddimat sawami'u. Waɗannan su ne guda biyu, su karanta da dafu, wasu karanta da difa'u. In bai cin tunkuɗewa da ingijewar da Allah yake wa mutane, sashin su da sashi,
Allah ce da ƙasa ta baci ta lalace. Yaya menene baci ko lalace wa ƙasa? Can Allah ya fassara maka cikin wannan sura. Lahudi mat sawani'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi katira wa la yansurannallahu man yansuru. Allah ta'ala ka ƙara datar da mu. Walakin Allah huwa fadlun 'alal 'alamin. Sai dai shi Allah mabucin falala ne wa duk duniya. Allah ta'ala ya ce tilka ayatullah. Waɗannan fa da kaji ayoyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu abun ƙaryatawa a ciki. Natluha 'alaika bil haqq. Allah ce mu ne muke karanta maka su karatu na gaskiya. Duk wanda ya ƙaryata wannan labarin sunansa kafiri. Wa innaka Allah ce lalle kai din fa laminal mursalina sun ki ko sun so kana daga cikin yan sako sallallahu alaihi abin da muka karanta ya zan dai da Allah ka ba mu lada kure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya mu gida ko su huta Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sallah zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani ɗan kasuwan marasa jari Allah ka ba su jari masu jara hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati Allah ya kawo musu ci gaba mu dalibai da muke musu hanyar neman ilimi ya da kaba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu ɗan kasuwa da suke na cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke na cikin nasu Allah kara musu ɗan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya wadanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan mu'mini mu karanta salatu annabi tare da isti ghifari mu haɗu a Fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana. Thank you.